abada naji sako a jira na wani ma lafiya Allah ya amshi ba dan mu amin a ran dan agurguje ran dan fifita shayi ne akan masu mutane guda biyu na farko Aminu zai tawo so tun jiya mutane sai turo mun bidiyo ake ta yi wai Aminu zai tawo yayi bidiyo ya kafe ni yayin yarfani wai mun je karbar shinkafa although a bidiyon nasu ya ce wai na siya da mun wanda kai ka san ba na siya kai mun ba tunda ba haka ake na siya ba dan me ya kawo babanka idan na siya la kai mun you already have my number you can call me text me or chat me sai kai mun na siya ka ci kaza ne ba daidai ba akan abin da kai magana ba da albari ba da wanda yake kane da wanda suke tare da ni sun sani alhamdulillah ni na girma shinkafa na je gurin karbo shinkafa saboda wasu dalilai dalilin da yasa na je akwai yara na da suka je gurin karbo ba sai aka ce babu su alis ba za a basu kuma a lokacin ina kusa da gurin da ake raba shinkafa bi kasai na kai baruna na kai ta unguwa kusa da nan suka kira ni ga sunan ba da amma ana su shiga kaza akwai su kaza da wasu sun shiga wanda su ma dinni na bayar da su a basu wannan kuma ba a basu ba sai na ce to su bari ga nan zuwa aka zo ya kaka ne mu kana ya ba mu to me kai abu ka taba kamar raguna su ne su yi su na daga ma kafa saboda na girma in zo ina hayaniya da kai to amma sai kai ba ka gane ba ni namiji ne ni dan bim ne amma ni namiji ne ni ba dan dauda bane ba in ka ci gaba da shigowa gona ta zuwa zan tarba ka to inda kake in ja kan da kai biyo ko ragona ka ƙara kamawa ci tawo sai ne ma da ke kanta da baka ta ji wannan sakon naka ina da abubuwan faɗa sosai jama'a dala ku kalli bidiyon nan nawa wannan ita ce bidiyon da na yi magana akan abale har ya mun raddi yake zagi na yake cewa dan me ya gawa babata kuma zai zo har inda nake yamin akuyanci ga bidiyon da na masa da Allah a tsaya a kalla a cikin yan Hausa film akwai mutanen da nake musu kallon daraja da mutunci da san kuma matsayin su ya kai abala kana ciki abala kai wani artist ne wanda na je Lagos na ga hotunan ka a jikin keke na na ga hotunan ka a jikin motocin mutane na je jikin shaguna a Lagos na ga hotunan ka haka a arewacin Najeriya cikan mutum zama celebrity a arewa shine kaga yan keke nafi da yan acaba suna manna hoton shi a jikin motar su ko jikin mashin ko jikin nafi abala duk inda ake neman artist ya kai a duniya ka duk inda ake neman famous mutumin da zai zo duniya ta ganshi ta girgiza wallahi abadan ana magana ka amma karo na farko da zan baka shawara matsayin ka da dan uwana musulmi da nake maka kallon jarumi saboda wannan hanya ce ka dauko da kashe stadium ɗinka da daukaka ka mutanen da ke baka tallaka su gane cewa baka da aji abala kaman kai muga an rike ga bidiyo nan ba sharri na maka ana baka naira 50,000 da buhun shinkafa abale abala kaga sa musu break a wajen abala kaga sa aliji ta a wajen kaga sa adam zango sa alinu a wajen abala mu ba muna kallon ka a high level din da kai baka ma san haka duniya take kallon ka amma abala ganka ana baka 50,000 da shinkafa yanzu wanda yake so ya dautar da baka na miliyan 10 ko 20 abala ta zai dauko talle baka ya ga ana baka shinkafa da 50,000 wannan abin da kai kuskure ne zuba kanka mutunci kai shi maka da darajar ka yanzu ko rara da kake tare da shi rara shi ya san darajar ka akani jama'a da Allah kan mu sa son zuciya kana so na baka so na ina burge ka ban burge ka gaskiya ita kwaya ɗaya ce da kakinta sai wata a wannan maganar da nayi akwai inda na ci mutuncin abale a farkon magana na mutunta shi na karrama shi na nuna masa muhimmancin cikin al'umma na nuna masa irin quality da yake da shi na nuna masa irin ya gane wane ne shi ba inda na zage shi ba inda nayi wata magana din aibata shi wallahi Allah ya sani nayi magana ne a kurinciyar da nake mai kallon mutunci da daraja da kima kuma wannan magana a social media aka kawo hotunan da bidiyon nan aka yada a nan ya kamata mu masa magana a nawa tunanin amma abala ya kafe ni ya ce zai yaga dan me yaga babata ma'ana ya zage ni kuma a bidiyo na ban zage sa ba na biyu ya ce na ƙara kama ragunan shi ko ban sani ba yana da kiwon rago ne ko menene ya dauka ni barawon raguna ne wai na ƙara kama ragon shi zai zo har inda nake ya mun akuyanci da sauransu duk dai ya gama nashi to ni ma zan gina wa na mutunta ka na karrama ka ban ci mutuncin ka ba wallahi amma yadda kake nuna min na ci mutuncin ka ko to ba damuwa abala da hikima namu amma baka fahimci sakon bane so mu kai mu daga darajar ka mu nuna wa duniya ka kai abin da aka makan muna ganin kaman yawa ne saboda darajar ka da kima ka ta kai amma tunda abin ya koma haka to ba damuwa a jira ni a bidiyo na biyu wannan na ɗaya ne ga ɗaya daga cikin sarakunan yaƙi na sun fara ka riga ka karfa shinkafa ba wani magana da zaka zo kai mana dan shi bari ku ji shi dan maula in zai mallaki duniya nan wallahi sai yayi maula shine maganan gaskiya an zo an baka shawara ka zo kana wani maganan wai wani gashi ga shawara aka baka akan stadium ɗinka akan kariya naka ka zo yanzu misali mutum ya zo da dil din miliyan 20 ya ganka shinkafa da 10,000
ba sai ya je can inda suka san darajar kansu ba can kudu. An baka shawara ka zo kana wa mutane wani karakta ka dauka a gurin audition ake. Ban waye ka zo kana ƙarya ka manta waya 2020 nawa muke ne? Ka zo kana wani maganan ƙaryan wai yaranka ne su na kalala sun shige kai menene. Ka ansa na gurin Nuhu Abdullahi ka koma can ka ja da baya ka je ka an shi 10,000 gurin mai zana. Still kuma ka zo kana ƙara gaya mana wani gashi. Mu ba mahaukata bane mun san a 2020 nawa muke ka gane ai. So ka daina wa mutane na fuskanci da kai da bana. Sai ku zo kuna wa mutane wani karakta nan a TikTok irin karakter da kuke yi a gurin fim. To ban waye zai ji tsoron ka. Aminu je tawon shawara ya baka kuma wannan shawara best shawara ne. Da kake maganan wai wani ai maka test ko ai maka DM ko ai maka menene. A TikTok muka ga abun nan kuma a TikTok za mu yi magana. Ka gane? Shi Aminu zai tawon ya ce TikTok gidansu ne in dai mutum ya kawo matsalar sai an tattauna ta. Haka bakin yake. So kan mutum ya zo yana yadda muka ga abun nan a TikTok haka za mu kafe mi magana a kansa. Ka karɓa shinkafa. An zo ana kashe mutane an zo ana wannan ana baku 10,000 kuna wa mutane campaign wai kowa ya zama na bado. What a shame. Kunya ce ta dame ka zo kana wani maganan wannan. Kunya ce ta dame ka. Kunya kana jin kunya. Kayi abun kunya. Kuma wannan abun kunya gobe ma ka ƙara idan ba ku da wata kima yanzu a idan mu, ba ku da wata daraja a idan mu, gobe ma aka baka 10,000 sai ka ƙara bin mai sana'a kun yi bidiyo. Shine maganar gaskiya saboda ba kunya ce da ku ba. Ana kashe al'umma kuna daɗa tallatawa mutane wannan gwamnatin. Ba wani karakta da zaka zo kai mana a nan gurin ba uban da zai ji tsoron ka. Dan maula ne kai maulan shinkafa kake. Kuma har gobe shinkafan nan aka kawo ta karbewa za ku ƙara yi. Ba wani yaranka da kaje za a kwatar washe. Ajiyoyi yaran to ita ta gurme sana'a da ka je ka karfe fa. Ita kuma na menene ita ma yaran na ka je an sauwa. Mutum ya zo yana ƙarya ko kunya baya ji ya zo ya dage. Kana son girma kuma kana maula. Kana downgrading ɗin kanka. Kana downplaying ɗin success ɗin da ka samu. Allah ya biya Sharifi nawa. Allah ya biya Sharifi. Wannan martanin ɗaya daga cikin basawa na ne. Ka san ni a social media akwai wasu ƴan iska da na ajiye su a gefe ƴan martani su ba sa tashi aikin su sai wajen martani. Su sun iya martani ne. A cikin sauki za su maka martanin da ya kamata. Wallahi shi abalan ne bai gane ba mu ba cin mutuncin ka muka yi ba shinkafa ne ba ka karba shinkafa abale ka ba karba shinkafa ka karba kuma ka je gun Musa mai sana'a ma can an ce ya raba 10,000 can ma mun ganka a layi ka karba aka kuma gara ta wani ihu ka karba abin ka bakin ka alaikum shiru kawai tunda mun ma nasiha ka gane next time karkaje amma ka karba kuma ka zo ka ce zaka yi wani wannan ya kake haka abala ba ka karbi shinkafa dan karba ka karba ƙarya kake yi ba wasu na kalala da kaje wani waye su na kalalan su ma ba artist bane dole kai ne okay in ba kai ba za a ba su ba saboda su an raina su ba ma mutane bane su na kalala ba su ma kai su je su karba shinkafa akan kansa bai kai karba musu wannan wace irin lalacewa ne wannan ai zubar musu mutunci kai ya kamata ma su gane ma ba kama kai to abala shinkafa fa dan shinkafa ka karba yauwa idan ba da kana karba boyi a dauka hoto ko bidiyo ba a postin ba to yanzu an zo stage din da idan ka je aka dauke aka baka shinkafa aka baka naira 50,000 aka maka hoto ko bidiyo to ka sani cewa postin da kamar yadda Jeton ya baka shawara ya baka ba zakin kai ba cin mutuncin kai ba yace kaf arewacin Najeriya a Najeriya a arewa babu wani celebrity da in ka je Lagos zaka dinga ganin shi a jikin nafif da sauransu da abubuwan da suka gabata amma ka zubar da mutuncinka ka zubar da kimarka magana cewa da kake wai ya kira ka a waya ya shawarci ya baka shawara a nan wata kilma ba lalle ka tsaya ka saurare shi ba kuma wannan shawarar da ya baka na tabbatar da garancin cewa yasin ba za ka ƙara ɗaya a maka hoto a maka bidiyon za ka baka shinkafa ba abin da yake so ya fuskantar da kai shine in baka fuskance shi ba watakila mu za ka fuskanci jawabin mu abin da Jeton yake so ya fuskantar da kai guda ɗaya shine shinkafan nan inda ake zuwa a karɓo ta kai ma za ka iya zuwa ka karɓo ka duka ba wasu inda ake zuwa a bayar girman ka ya kai ka je ka karɓo ka zo ka ba wasu amma ba girman ka bane ba ka zo cikin layin mutanen da mabukatan yan kanin ake bawa ka ce wai ka zo gashi har an maka hoto an maka bidiyo shawara bai baka kuma babban kuskuren da kai da ka zage shi kake cewa wai in ka haɗe da shi zaka bi shi har inda yake zama wai zaka labarta mai kai yanzu a ganin ka wallahi abale duk inda kake ji da danyen rashin kunyarka to billahi la ilaha illa huwa billahi la ilaha illa huwa Aminu Jeton ya kai
duk inda kake ji da danyen rashin kunyarka kake jin kai wani jamuya ne wallahi je can ya kai billahi la ilaha illa huwa gwanda ma da ka taro mai sunan shi ma wancan mai rawa da yan matan can soja mun ka je can ku je ku yi harkar ku da soja mun je ta wanda kaga yayi bidiyo in kaga ana tura ma zaka iya kiran shi a waya dan Allah sauke bidiyon nan zai sauke za a fahimci juna amma maganar ka ce wai zaka duba duk inda ka gansa wai sai ka labarta mai kai yanzu a ganin ka cewa je ta kawai sai ya tsaya sai ka kama dukan shi haka kawai sai ya tsaya kama dukan shi kaje can da kake ganin cewa mai sunan shi soja mun da kake maganar soja boy to watakila soja boy din can zaka iya nasara a kai shi amma dai J-Town wallahi a hirdinka wallahi ba wata ba a maganar daidai a maganar da yi da kake ganin cewa wai maganar da yake wai maganar da ya ta kona mare wai ya kira ka a waya baka shawara wancan dai da ya magana ila ita ce magana da ta kona mare amma maganar J-Town ba abin kona rai a gurinta maganar karɓar shinkafa ABALE ka karɓa ga hoton ka nan ga bidiyon ka nan ka karɓa magana abin da yasa kai abin ya maka ciwo saboda kai ka san ka fi karfin abin kuma an zo an karba an gaya ma gaskiya amma shi Garzalin da ya karba ba ya mai da abin ka bidiyon ba ai akwai wanda ba su fi karfin su karɓi shinkafa ba akwai wanda alayin yan kanu in mun gansu sun karɓi shinkafa ma daman sun cancanci su karɓa saboda da yawan yan kanu yawanci ba su cika taimaka yan uwansa ba a cikin kanu mutum 2 zuwa 3 su ne zaka ji an ce wallahi duk wanda zaka ji an kwaso mara lafiya ko bai da lafiya kuma wancan haka sai dai ka an kai shi gidan AMINU ko Adam Izangu su kadai ne masu iya taimako sauran wallahi sai abin da ka gani amma magana ka ce wai zaka labarta wa J-Town kai J-Town yanzu kawai sai ka tsaya imagine haba malam yanzu kai kawai kana gani kawai sai J-Town ya tsaya kawai kamar dukan shi kawai haba ya Allah ba fa fim ake ba real life ake halil aini ba a cikin fim bane ba nan tana ga ce director ya baka dama ka labce shi an bashi dama kai ya rama amma haba wallahi duk inda kake tunanin ka kai mara kunya billahi la ilaha illa huwa J-Town ya kai maganar zagi da kai babban kuskuren da ka aikata kenan a hakan ma magana aka mai shi sa ma bai zo ya mai da ma raddi ba ko kuma maganar da aka mai nema ya dauke ta da muhimmanci da kuma wanda ya ga mai magana shi sa bai bibiye ka ba amma ba dan haka ba Allah na tuba ka ce wai J-Town wai haba da Allah imagine mana haba fita mana haba ABALE fita mana da Allah fita mana ABALE ka zama ɗan jagora ka yi yawon bara da makaho a kasuwa ya fi tsare maka mutunci akan wannan shirman da ka yi abinda alwali mai dada ake haska maka gaskiya yake nuna maka babu shakka duk mutum mai kallon ka da daraja wannan abin da ka yi ya taɓa maka mutunci wannan shine gaskiyar magana muni nan da hagan ni an bani shinkafan da na ba al'umma inda a ce ire-iren ku zan bawa kamar yadda aka ba mutanen ku babu shakka sai na ba saboda mutum 20 amma saboda mutunci da daraja na shugaban kasar mawaka da shi Dr. Alhikima suka ce kar na yi posting wannan shine gaskiyar magana kuma na zo nan bakin gurgudo na ba al'umma na amma ina mai shaida maka abinda alwali mai dada ya haska maka mutuncinka da darajarka yake kankaro maka amma saboda rashin lissafi har ka zo ka zagin sa dan haka na ce wallahi ka zama dan jagora ka shiga kasuwa da kai da makaho kuna yawo na bara wallahi ya fi tsare maka mutunci akan wannan shirmen da kai ABALE wannan shine gaskiyar magana